yadda za ka ɗauko bidiyo a kan Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, YouTube gashi nan da shauransu, ka sauke shi ta sauƙi kan wayarka ba tare da ka samu wata matsala ba. Assalamu alaikum, barka ɗan uwa, yau ma mun sake haɗuwa cikin wannan bidiyo na mai albarka. Ɗan uwa, idan wannan ne zuwanka na farko cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, ka daure ka danna mana like, sannan kana ka danna mana abu na gaba subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin da mun saki sabon bidiyo ya sanar da kai YouTube. Yawwa, a gurguje dai za mu yi abin da ya kawo mu wannan bayanin. Ɗan uwa, ka daure ka kalle shi har ƙarshe, yana da muhimmanci domin application guda biyun nan suna da ma'ana sosai. Da farko dai mu shiga cikin wannan bidiyon, ga wani application wanda na yi muku hiding ɗinsa, kun gan shi paste and downloading, ta shi za mu ɗauko. A gurguje mu shiga kai tsaye, da application biyu za mu yi amfani. Za mu shiga abin da kowa ya fi sani kai tsaye, mai suna Facebook. Kai tsaye sai mu gwada da Facebook, ku gani da idonku. Ɗan uwa, ka daure ka danna mana subscribe, kana danna ƙararrawa, ka share ɗin wannan bidiyon domin ƴan uwa musulmai su amfana da wannan bidiyon. Yawwa, kun gani mun shigo cikin Facebook, kun gani Facebook ne. A saman Facebook akwai wani waje gashi nan na nuna muku shi, inda ake kallon bidiyo, sai mu danna shi mu tafi kai tsaye cikin su ba. Kun gani gashi nan wajen bidiyoyi, gashi nan bidiyoyi kala kala, sai wanda muka zaɓa kai tsaye gashi nan kana gani. Tsaya mu gwada ɗauko wannan kai tsaye, kun gan shi nan, kun gani kai tsaye. Kai tsaye kun ga mun shiga cikin bidiyon. Idan mu ɗauko bidiyon nan ta sauƙi, sai ku duba a nan saman bidiyon gashi nan na nuna muku akwai inda aka yi nuna muku shi, gashi nan na muku alama ɗigo-ɗigo guda uku. Kai tsaye sai mu tafi kansa mu danna shi. Idan muka danna shi haka, kamar haka, kun gani zai kawo mu nan. Za ku gani gashi nan ya kawo mu nan. A nan ƙasa akwai inda aka sa copy link, gashi nan na yi providing ɗinsa, kun gan shi nan copy link. Sai mu danna shi kai tsaye. Idan muka danna copy link ɗin, sai mu je kan wancan application ɗin namu mai albarka. Wannan application ɗin yana da abubuwa ban mamaki. Idan za ka ɗauko bidiyo a kai, wanda za ka ɗauko bidiyonsa zai baka bayani a kansa, da yadda yake, da bidiyon da ya ɗora a watan nan, duk zai baka labarinsa. Haddasa da ya fara ɗora bidiyo a YouTube, a Facebook, inda ka kalla kai tsaye gashi nan mun shiga cikin application ɗin namu. Zan ajiye muku application ɗin link ɗin nan a ƙasan description. Kun gani paste and downloading, muna shiga gashi nan ya kawo mu link, gashi nan www.facebook.com, gashi nan kawai sai mu danna open the link. Gashi nan kaga ya tafi, ɗauko mana wancan bidiyon, ya sauke mana kan wayar mu, kuma ya nuno mana tarihin history ɗin wanda ya ɗora bidiyon, da sanda ya fara ɗora bidiyo, da adadin bidiyo nawa ya ɗora a watan nan, duk zai nuna mana. Gani ga nan sai mu ɗan jira, mu yi haƙuri mu ɗan jira, gashi nan yana nuna satin kai tsaye. Ɗan uwa, wannan ne zuwanka na farko cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, idan a YouTube kake kalla, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna ƙararrawa. Idan a Facebook kake kalla, ka daure ka danna mana following, kana kai share ɗin wannan bidiyon don ƴan uwa su amfana da wannan bidiyon. Kai tsaye gashi nan kuna gani ya kawo mu nan. Muna ɗan matsalar network ne, amma gashi nan ku yi haƙuri. Application ɗin nan yana da sauƙi wajen ɗauko bidiyo. Kun gani history, gashi nan tarihin duk wa'annan wa'anda sanda ya fara ɗora bidiyon nan. Yanzu za mu je mu ɗauko shi don ku tabbatar shi ne, kuma mu kunna muku shi kuma ku gani. A nan akwai inda
na nuna muku gashi nan an yi alamar downloading, kai tsaye sai ka danna shi kamar haka. Mun kaga mun danna shi ya kawo mu nan, zai kawo ka nan. In kana da memory zai kawo ka nan, zai nuna ma kan DS card zaka sauke wannan bidiyon ko kuma kan waya. In kan DS card ne memorin ka sai ka danna, idan kan waya ne sai ka danna kawai downloading. Nan kuma a sama kai tsaye gashi nan dai abubuwa da yawa. Nan ma gashi sun sa audio, idan murya kake so ka mai da wannan bidiyon kai tsaye ya zama murya ba kallo ba, gashi nan sai ka danna audio. Amma mu yanzu bidiyon zamu ɗauko, sai mu danna nan wajen inda aka sa downloading a ƙas kai tsaye. Kun san sai muna nuna muku wasu abubuwan saboda akwai wanda mai mana magana. Yawa gashi nan kuna gani, sai mu danna downloading ɗin nan kai tsaye. muna dannawa kun gani ya tafi satin ɗin wannan abun nan ɗin, matsalar network kai da afuwa. Yauwa kana gani ɗan uwa, in dawo kan aiki gashi nan za mu nuna muku yanzu. Kuma mu je mu gani shin yana ɗaukuwa bidiyon. A nan sama ga alamar inda aka sa downloading, sai mu je mu taɓa shi. Kun gani kai tsaye mun taɓa shi zai kawo mu nan. Gashi nan zai fara mana downloading ɗin wannan bidiyon namu. Tsaya ku ga alama, maybe ma ya gama. Gashi nan kun gani har ya gama, saboda sauƙin wannan application ɗin serious. Gashi nan har ya gama, za mu shiga ku ga bidiyon ne ko ba bidiyon ba ne ɗan uwa. Ok, mun shiga gashi nan kuna gani. Kun gani in tabbata wannan bidiyon da muka ɗauko a Facebook ne. Muna gani ɗan uwa gashi nan kai tsaye. Shi bisa wannan hanya mafi sauki da za ka ɗauko bidiyo. Kun gani har ya sauke shi. Ok, bayan haka hanya ta biyu ɗan uwana, hanya ta biyu da zamu nuna muku, ko kuma in ce application na biyu da zamu nuna muku, shine wanda kowa ya san shi, mai suna Zenda. Gashi nan Zenda, ana sauke bidiyo ta Zenda ba tare ma da ka buɗe data ka ba. Mu shiga cikin wannan bidiyon ku gani. Kun gani Zenda ka, yawanci ko duk wani mai Android yana da Zenda a wayarsa. Kun gani Zenda ce. A cikin Zendar a nan ƙas zan muku hiding ɗinsa, zan nuna muku shi a nan ƙas kai tsaye. Kun gani gashi nan inda aka sa, inda na muku nuna muku shi ɗin nan kai tsaye, sai mu tafi mu danna shi. In muka danna shi kai tsaye, a nan sama za ku ga ya sa paste and downloading. Kawai sai mu je mu taɓa. Idan mun je mun ɗauko link ɗin a can Facebook ɗin ko kuma WhatsApp ɗin ko ina, in mun ɗauko link ɗin sai mu zo nan mu danna paste and downloading. Ka gani wancan link ɗin da muka ɗauko na baya yana analyzing. Da ya gama sai mu ɗan jira ya gama analyzing ɗin nan. Yana gama analyzing link kai tsaye bidiyon nan zai dira shi ma kan Facebook ɗin, kan wayar mu ta Android ba tare da mun sha wahala ba. Ɗan uwa sai ka zaɓi hanya mafi sauƙi. Wace hanya ce tafi ma sauƙi ka ɗauko bidiyo ta ko ina ne? Amma gaskiya wancan application ɗin shi kankat ne wallahi, saboda haka ya ɗauko bidiyo, kowane bidiyo a YouTube, a Google. Shi ko wannan kawai sai dai iya Facebook ko kuma TikTok. Amma shi wancan ko ta ina za ka yi. Ka gani kai tsaye nan ya sa mana an riga an yi amfani da shi, an riga an yi amfani da link ɗin nan. Yayi sanyi, mu je mu ɗauko wani. Kai tsaye idan muka je kan Facebook ɗin muka ɗauko link ɗin, sai mu zo nan mu paste ɗin shi kai tsaye. Idan muka yi paste ɗin shi, idan ya gama analyzing ɗin nan, za mu ga bidiyon mu a kan nan wajen inda aka sa no films ɗin nan inda aka sa, za mu ga bidiyon mu kai tsaye. Nan idan muka zo muka duba mu ga an sa downloading, za mu ga bidiyon da duk muka taɓa ɗaukowa ta Zenda. Ɗan uwa wannan shine ƙarshen bidiyon nan namu. Dan Allah idan bidiyon nan ya burge ka ɗan uwa, ka daure ka danna mana
subscribing, kana ka danna mana liking kai share din wannan bidiyo idan a YouTube kake kalla. Idan kuma a Facebook kake kallon bidiyon mu, ka daure ka danna mana following, kana kai share din wannan bidiyon kuma kai liking dan uwa. Shi yasa dan uwa akwai hanyoyi da yawa wanda muke so mu kawo muku, ku ci gaba da biyo mu cikin wannan channel din namu. Akwai hanyoyi da yawa, akwai sabuwar hanyar da muka samo muku duba da yanayin wanda muke gani ana damfara, hanyar neman kuɗi a online. Mene yan damfara sun yi yawa, yan scammers sun yi yawa, amma na samo hanyar da za mu dinga samun kuɗi confirm sosai ta wani application. To muna nan muna bincike a kansa, shin wannan application din ba wani matsala, saboda ba ma so muna kawo muku ko masoyan mu wata matsala wacce za ku zo kawai kai tsaye ku ji ba daɗi. Muna so muna faranta muku, amma da Allah ku yi haƙuri, za mu sako muku wannan bidiyo kai tsaye in muka gama bincike, saboda ba ma so ƴan uwanmu musulmai ma su haɗu da irin wannan matsalar ta haɗuwa da ƴan scammers. Su ne ƴan damfara kenan. Insha Allah, Allah ya tsare mu da su. Insha Allah dan uwa ka biyo mu cikin wannan YouTube channel din namu, za mu nuna ma. Insha Allah za mu sako bidiyon nan da kwana 3 yadda za a ka samu kuɗi sosai ta application din. Aiki za su baka kai tsaye ka dinga musu, ba wahala ka samu. Gashi nan dai kuɗi, amma ba matsala. Dan ganin wannan sirrin, ku biyo mu cikin wannan channel din tamu mai suna Usman Ɗuguya Hausa TV. Sha kallo, na gode. Mai Usman Ɗuguya Hausa TV. Wannan shine ƙarshen program din nan. Na gode, Allah saka da alheri.